wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na wannan channel mai suna ASP A yau shirin namu ya kawo muku wata hanya ce da za ka iya samun followers a Instagram cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Za ta samu maka kuma da followers masu yawa sosai a Instagram, ma'ana mutane da yawa suke following ɗinka a Instagram maimakon kake following ɗin mutane sosai. Bari mu shiga cikin Instagram ɗinmu, amma kafin mu shiga kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Sannan kuma kar ka manta da alamar like ɗin nan shi yake ƙarfafa mana gwiwa domin mu kawo muku shirye-shirye sababbi. Bari mu shiga cikin Instagram ɗinmu, bari mu shiga cikin shi. Kamar yadda kuke gani mun shiga cikin Instagram ɗinmu, za mu jira ya buɗe. Hanya ce mai sauƙi ba wata mai wahala ba. Misali yanzu kamar ina jira yana buɗewa, gashi nan yana buɗewa misali yanzu. Hanya ce mai sauƙi wadda ba wata hanya ce mai wahala ba. Hanyar liking ce, ma'ana liking ne, amma kuma liking ɗin akwai da ake liking ɗin. Misali bari mu shiga cikin searching ɗin, ma'ana gurin da ake searching ɗin abubuwa inda za ka ga wasu hotuna da kuma bidiyoyi. Kamar yadda kuke gani mun shiga cikin searching kamar haka. Muna jira ya buɗe mu gani. Network ɗin ne ke ɗan matsala wallahi, shi yasa kuke ɗan ganin ba abin baya sauri kamar yadda ake so. Kamar yadda kuke gani ya fara buɗewa. Kamar yadda kuke gani, Allah kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma kar ka manta da alamar liking domin more kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar bari mu shiga cikin wannan hoton ku gani. To abin da za ka yi shine, misali yanzu ka saka kaga wannan hoton a kai, kawai sai ka zo ka danna mata alamar like, kawai sai ka wuce, sai ka koma haka. Wannan ma kawai sai ka danna mai alamar liking, kawai sai ka wuce. Shi ma wannan sai ka danna masa like, shi ma sai ka wuce. Sai ka tafi kana ta liking, kai ta liking duk wani abu da gani hoto kawai ka yi liking ka wuce. Liking ɗin anan za ka yi shi, nan za ka shiga kai ta liking ɗin mutane. Misali yanzu kana shiga kana liking. Misali kana shiga kana liking, kawai liking za ka ke yi. Kana liking ɗin mutane sauransu, kana liking. To idan kana ta liking, kana yawan liking anan, to kamar account ɗinka na Instagram ɗinka yana daɗa shiga cikin al'umma ne. Wato ainihin mutane za su ke ganin suggestion ɗinka, ma'ana ana samun account ɗinka su gani sai su yi following ɗinka ta Instagram. Wannan hanya ce mai sauƙi gurin samun followers cikin sauƙi ba tare da ka yi following ɗin mutane ba. Balle a ce ka yi following mutane ba mutane suke following ɗinka ba. Kamar yadda kuke gani, sai ka shiga sai ka yi liking. To sai misali yanzu sai mu je mu nemo wani posting wanda shi kanshi posting ɗin ba a daɗe da yin posting ɗin ba, wanda bai wuce misali mintuna ba. Mintuna ne misali kamar wannan misali kwana 5 ne nan. To abin da za a yi yanzu sai mu koma can saman searching ɗin, sai mu shiga cikin wani, sai mu rubuta sunan wani wanda muka san ɗan fim ne ya yi wani posting wanda bai daɗe. Misali mu shiga kan post ɗin nan na sama. Wannan mu gani. Kamar yadda kuke gani wannan kwana ɗaya kenan. To misali yanzu idan misali kamar post ɗin nan yanzu haka bai wuce minti 30 ba, minti 10, sai ka shiga cikin misali likers inda suka yi liking, sai ka danna gurin liking ɗin. Misali ka shiga cikin gurin da ka danna liking ɗin kamar yadda kake gani. Zai ɓata min lokaci, ba mu san kuma bidiyon ya tsayi sosai ne. To abin da za ka shi ne ba mas in ka shiga cikin sai ka duba kai following ɗin mutane, kaga kamar wani awa 19. To misali yanzu tana ɗora bidiyo misali irin wa'annan ko hoto, to mutanen da suka yi liking, to a wannan lokacin kankani za ka je ka yi liking ɗinsu. To su ma a lokacin ba mamaki wani yana kai zai ga sai maka liking following back, sai ka yi following ɗin back ɗinsa. To in ya sai ka haɗa followers masu yawa ta haka za ka yi haɗa followers masu yawa a Instagram. Kaga sai ka bi kana liking ɗin mutane kamar misali kana ta liking kawai kana wuce liking za ka yi. Sannan kuma na biyu ya zama cewar kana yin posting a Instagram, ya zama cewar kana yin posting sosai a Instagram. Sannan kuma da daɗawa kuma kake ɗan yawan hawa. Kar dai a ce misali a rana yau an tashi an wuni ba ka hau Instagram ba. In kana yawan hawa Instagram, sannan kuma kana yawan shiga kana liking anan, sannan kuma irin wa'annan post ɗin da aka yi ka shiga kana yin following. Idan mutum ya yi following ɗinka, following back ɗinka, sai ka yi unfollowing ɗinsa. To shine zai taimaka maka gurin tara followers masu yawa, wanda har za ka kai ka zama irin ɗaya daga cikin celebrities na
Instagram da sauransu, mutane su san ka da sauransu. Shine dai kawai. Ka kama wani misali awa 16 aka saka shi sai ka bi kana post. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya ajiye mana tambayarsa a comment. Idan kuma akwai wanda yake son ba mu shawara, shi ma zai iya ajiye shawararsa a comment ɗinmu. Sannan kuma da Allah kar ka manta da alamar subscribing, sannan kuma da Allah kar ka manta da alamar liking domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.